yara suna fiki dai ba ta je unguwa ba. Yanzu na ɗebo hanyar nan kan ai. Alaikum. Ai orang ni yang mata. Mega ko ina. Kubundu. Ai Kubundu. To abin da ya kawo ni magana da ke sani ne. Wanda rana mun yi magana da ke. Mashe da kai za mu hadu. Ko ba haka? Wani magana kenan? Iyo. Kubundu rana kai na samu na shaida ke ai ina bukatan aure ne ko? Aure da wai? Shi ba ka jin magana. Kubundu, ai ka gane. Shi masoyi duk yanda yake, aradu masoyi ne. Kuma ni a duniya ba wanda nake so in ba kai ba. Hankali na bai kwanta in ba na ganka shi kiro gamu ba. Motoci guda nawa kake da shi? Ab. Mu haida yake tambaye mu muna da sanda nawa. Garke nawa. Mota nawa take kudin bajimi 3. Ai baki higa 3. Arado yanzu da zaka higa dai. Ai ke ne ka ki gani. Ni ba babburi na fara da ganki a rogan mu. Yanzu ba wannan. Kwanta da hankalinki ai yan salmu na tafiya da laraba ne. Rike wannan. Karba dai. Iyo. Wannan bai maka. Kubundu. Ai ne arado in ba kai to haida rijiya kam. In ba. Karbi man. Amma kare na ni wallahi. Karbi wannan. Wannan burodi ne da rake. Aba Kubundu. Don Allah na gafarshe ka. Ai baka san ni wane ne? Ni fa tege ne. Wato kai shege ne. Har ka iya zuwa kana musallama a gida. Ito, inna ta mutu. Babba shi ma ya bi. Ya rasu. Haka nake zalla tege nan. Allah haɗan da ba ƙauye. Wato, maraya ne zama shege. A'a, to wanda ba ta da uwa kan ba ta da uwa menene a tege ne? Maraya. To dai du daya. Zamu. Duka dai gida ne. Amma in Allah ya da za mu gamu wani karam. Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.